Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3. A shirin mu na mu taro mu gyara nake mun sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirin da cibiyar Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo mana a karatun littafin mu na Riyadul Muhtasibin, dausayi na masu umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna. Yau za mu yi hadisi na 16 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga wato raki. Shi raki shine karaya lokacin da musiba ta sami mutum, ya karaya ta kuka ya nuna damuwa. Sannan musulmi ya umarni da a yi haƙuri idan musiba ta sauka. hadisin shine hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu qal مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر فقال اتق الله واصبري قالت إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه فقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وسلم فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين فقال لم أعرفك فقال إنما الصبر عند الصدمة الأولى رواه البخاري ومسلم. Anas bin Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce da wata mata tana kuka wajen kabari, sai ya ce mata bayo Allah ki haƙuri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri, kuka ba zai yi magani ba. Sai ta ce manzo sallallahu ilaika anni, kai aleni fa innaka lam tusab bi musibati, baka jarabtu da irin jarabawa da musibar nake cike baka shigarta, baka san me nake ji ba. Diya wanda ke cikin musiba idan ka ce haƙuri yana ce maka ai baka san me yake ji ba. Walam ta'rifu, sahabi ya ce bata gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane. Faqilahu laha innahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wannan fa annabi ne, manzon Allah ne fa. فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين, sai ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata samu bawabin, wato ba masu tsaron kofa, haka kofar shi take ba kowa, ba wanda ke hana ka ko wani dogari ko mai hana ka ka shiga. Faqat lam a'rif, ta ce ya rasulullah ban kai san kai bane, ai da na san kai ne ba dan ce maka ka kyale ni ba. Faqal musulun ce innama as-sabru 'inda as-sadmati al-ula, hakuri wanda ake samun ladan shi, hakuri wanda yake hakurin da ake yabo shine inda as-sadmati al-ula, wanda lokacin da musiba ta dake ka daga farko, wannan haƙurin da kai to wannan shine haƙuri wanda ake yabo. So kun ga a wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mukhataba, yayi magana da mace, wanda ya nuna cewa idan mutum namiji ya ga mace tana munkari zai yi mata magana, kamar yadda muka gabatar a wasu daga cikin darussan mu cewa Aisha radiyallahu anha ta yi ma Yahudawa inkari, wanda malam ya ce mana mace za ta iya inkari ga maza idan suke munkari idan ta ga akwai aminta daga fitina. Haka shi ma nan namiji ya yi wa mata inkari. Shi sa Imam Bukhari ya yi babi a wannan hadisin cewa babu qaulin rajuli lil mar'ati inda al-qabri usbiri, babu qaulin rajuli lil mar'ati inda al-qabri usbiri. Kuma Imam Bukhari da ya ce a rajul don kada ya kai tsammanin manzo Allah ne kawai zai iya yi, kenan duk wani mutum zai iya yi idan ya ga wato munkari da mata suke aikatawa zai iya hanawa. Haka a cikin wannan hadisin ya nuna mana cewa idan mutum yana cikin musiba to idan za ka mai inkari ka yi mashi da sauki kuma kada ka tsananta mashi. Manzo Allah da ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ta ci gaba da kuka, ta ce ilaika anni, bai sake mata magana ba, domin ya san tana cikin wani hali da ba ta bukatan yanzu mansurin ya tsaya yana ci gaba da mata magana akan wannan al'amari. La'alla wannan da ya faɗa zai isa mata tasiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kafa ya tafi. Don haka abin da ya kamata kawai ka umurce shi da haƙuri, ka umurce wanda yake cikin musiba da haƙuri, sannan kuma ka hana shi daga wannan karayan da yake yi, amma cikin tausasawa da wato yi a hankali. duk wanda aka umurce shi da aikin alkhairi ya kamata ya karba.
ba dole sai ka san mutum ba wanda ya faɗa maka, wanda ya maka nasiha ba sai ka san shi ba. Idan dai alkhairi ya faɗa maka, ya umarne ka da kyakkyawa, ya hana ka da mummuna, to ka hannu. Sannan zai na mana muhimmancin bi sannu a hankali da tausasawa wajen mu'amala ta wannan aiki, wanda ya sa daga baya da ta ga irin maganar da musulmi ya mata kuma aka faɗa mata manzon Allah ne, ta je da kanta ta je wurin shi, ta kai kanta tana ba musulmi haƙuri akan cewa bata gane shi waye ba ne, da duk abin da take aida ta daina. To amma ta yi tsaukar cewa ɗaya daga cikin mutane ne gama gari ya faɗa mata wannan magana. Wannan hadisi yana da fa'ida sosai, ya ja hankalinmu akan cewa ba wani abu babba ko ƙarami da ka san bai dace ba da za ka gani a hanyanka, a wucewanka, a gidanka, a wajen aikinka ko a kasuwa, ka ga abin da ya saba ma shari'a ba ta yi umarni shi ba, face sai ka tsaya ka yi hani, ka yi umarni da kyakkyawa, ka hana daga mummuna, kana mai neman ladarka wajen ubangiji, kana mai haƙuri da halin da za ka samu kanka na wato tsangwama da kuma magana da a ce maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk girman shi, duk kasancewar shi ne sayyidu waladi Adam, amma ga wata mata ce ilaika anni, ka tafi ka bani wuri, ba ruwa, ka tafi ka banni da sha'anina. Manzo sallallahu bai yi fushi ba, bai ko da ta je wajen shi bai mata faɗa ba, domin mai ihtisabi dole ya ɗauka, ya shanye, ya yi haƙuri, ya juriya da maganganun mutane da suke faɗa, ko da kuwa za su bakanta mashi rai, amma sai ya haƙuri domin aiki ne lada, aiki ne da ya gadi annabawa a kan shi, kuma aiki ne wanda yana neman ladar shi wajen Allah subhanahu ta'ala, ko da kuwa wato mutane ba su karɓa ba. Yin da zai yi Allah subhanahu ta'ala zai ba shi lada, zai gwababa girmama darajar shi, kuma zai so shi ya kusantar da shi zuwa gare shi. Wannan hadisi har ila yau yana nuna mana cewa kuka da raki lokacin mutuwa, musamman a wajen kabari, baya halatta, domin gashi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana. Manzo Allah sallallahu ya mana ishara cewa ana iya hawaye da ido, amma ba a so a yi kururuwa da daga harshe da baki, ana cewa wayyo ni Allah, wayyo ni kaina, ina zan sa kaina, ina zan tafi yau, wane ya ban mu, wa zai muna kaza yanzu, wane. Duk wannan idan mutum ya tafi, fa inna Allah hayyun la yamut, Allah yana raye kuma baya mutuwa, kuma shine din nan dai wanda ya muku duk ni'iman da kuke cikinta. Wannan mutum sababi ne kawai, yanda yake sababi shi wanda ya mutu din nan, Allah zai iya kawo wani sababi, domin ba wanda ke kawo ni'ima sai Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wata ni'ima da kuka kuna cikinta to daga wajen Allah take. So ko da Allah subhanahu ta'ala ya dauki wani dan uwa, wani yaya, wani baba, wani mai kula da kai, wani kawo, wata mahaifiya ita ke kula da baka dukkan kulawa da lalurorinka, so ba shi zai sa mutum ya dinga kururuwa yana shi ina zai sa kan shi ba, ina zai je, ya rasa kaza. A'a, ba a son magana da daga harshe. Idan za ka yi magana da harshenka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirna fi musibatina wa abdilna khairan minha. Allah subhanahu ta'ala gare shi muke kuma gare shi za mu koma. Allah ka ba mu lada daga wannan musiban da kai muke ciki, da ka jarabce mu, ka ba mu ladan juriya. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ka musanya mu da wani abu da ya fi alkhairi akan wannan da muka rasa. Idan kai Allah ka nemi Allah roƙo, ka kuma ka yabi Allah, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ka roƙe shi kuma yi maka canji na alkhairi, sai kaga Allah subhanahu ta'ala ya mai maka. Wannan ya faru da Ummu Salama lokacin da mijinta ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce ta da yawa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa abdilni khairan minha. Har take cewa nace to ni ko waye Allah zai canza mun da Abu Salama. Sai ga ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Umar bin Khattab yana neman ta da aure, ashe Allah ya mata canji. To idan ka yi addu'a irin wannan a lokacin musiba, Allah subhanahu ta'ala zai canza maka daga halin da ke ciki, ya kawo maka halin da ya fi alkhairi. Duk abin da ka rasa, ka tuna cewa mun rasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun rasa fiyayyen talikai wanda muka fi so a cikin halitta, mun fi son shi da kowa, amma ko muka rasa shi ko muka yi haƙuri. Tuna haka kowa za a yi haƙuri idan an rasa shi, sai dai a ambaci alkhairi, a yabe shi da alkhairi, a mashi addu'o'i. Wannan shine abin da yake bukata. Wannan shine abin da wannan hadisi yake koyar da mu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni. Ba mutuwa ba kawai, duk wani hali da ka shiga ciki na rashi, konewan dukiya, hasara, rashin aiki, ko da yaushe kada ka yadda ka karaya
domin baka san abin da Allah ya tattala maka nan gaba ba. Ka yi fata na gari ga Allah subhanahu ta'ala. Duk wata musiba da ka shiga ciki kada ka yi tsammanin iyakar duniya kenan, iyaka kenan. Duk ka kalla za ka ga wani ya shiga musiba da tafi wannan kuma ta zama labari, domin musiba ɗayan biyu ce, ko dai ta tafi ta bakka ko kuma kai ka tafi ka batta. So don haka ba abin da zai zama famanan cewa lalle yana nan. So wannan zai kara mana juriya kuma ya ba mu hope da kyakkyawan zato ga Allah subhanahu ta'ala cewa zai mai mana da abin da yake alkhairi. Wannan shine darasin mu na yau. A me manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ma wannan mata da ya samu tana kuka, ita ce tambayar mu ta yau. Me yace mata? Faɗi wace kalma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa wannan baiwa Allah da ya samu tana kuka a wajen kabari. Allah subhanahu ta'ala ya ba mai rabo sa'a, ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.